Assalamu alaikum. A labaran namu na yau kuwa za mu fara da raunin dan wasa Ronald Araujo, sannan kuma za mu duba bayanin da shugaba Laporta ya bayar dangane da dan wasa Kylian Mbappe. Bayan nan ne za mu shiga jita-jita game da cinikayyar 'yan wasa, inda za ku ji tayin da Chelsea ta wa dan wasa Victor Osimhen da kuma kalubalen da Napoli za ta shiga idan muddin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta ci gaba da nuna sha'awanta akan dan wasa Khvicha Kvaratskhelia, a yayin da ita kuma Liverpool ta kare akan zawarcin mai tsaron bayan kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen, da kuma karin bayani akan makomar dan wasa Erling Haaland da kuma farashin da Barcelona take bukata akan dan wasan ta Frenkie de Jong, duk a cikin bidiyon mu na yau. Amma dan Allah dan wa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure ka mana like ka mana subscribing, domin hakan ne kawai zai ke baka dama a ke sanar da kai da zarar mun daura sabon bidiyo akan wannan channel din. Dan wasa Ronald Araujo ya bayyana karrar cewa yana jiran daren Laraba a karawar da Barcelona za ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Napoli a kofin zakarin nahiyar Turai. Ana sa ran mai tsaron bayan zai buga wasan, duk da cewa ya ji rauni a karawar da suke da kungiyar kwallon kafa ta Celta Vigo, wanda hakan ya sa aka tilasta mishi ficewa da aka je hutun rabin lokaci. Coach Xavi Hernandez ya bayyana cewa bayan wasan an yi taka tsantsan ne kawai. Bayan an kammala wasan ne, Araujo ya shiga kafafen sada zumunta a yanar gizo, inda ya wallafa a shafin shi na Instagram. Ya wallafa murnar cika wasan sa na 100 a gasar La Liga tare da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kuma ya yi karin bayani kan yadda yake ji, inda ya rubuta cewa na gode, ina alfahari da farin ciki, na buga wasa so 100 a matsayina na kula a La Liga. Very nice ne wannan riga, godiya ga soyayya da kuka nuna min. A yanzu ina tunanin ranar Laraba. A halin yanzu da tabbas za a buƙaci dan wasa Ronald Araujo a filin Diego Armando Maradona da ke Napoli, yayin da dukkanin kungiyoyi biyu din ke neman haihuwa matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar kofin zakarin nahiyar Turai. Akwai yiwuwar Napoli za ta haɗu da dan wasa Victor Osimhen, duk da cewa akwai shakku shin ko dan wasan zai iya kasancewa a cikin farawa. Hotunan da ke kan shugaban Barcelona mai suna Joan Laporta ya jawo hankalin jama'a da yawa akan layi a yammacin jiya. Hakan na zuwa ne bayan da aka bayyana majibincin dan kasan Sifaniya kan yiwuwar Barcelona ta kawo dan wasa Kylian Mbappe da nufin kakar wasa mai zuwa. Sunan dan wasan gaba Kylian Mbappe da ba shakka ya mamaye kanun labarai na kasar Sifaniya a cikin makonnin nan. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da aka fahimci cewa dan wasa dan kasar Faransa yana shirya kullun alaka da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid bayan karewar kwantaraginsa da kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain a bazara. A nasu bangaren kuma babu shakka magoya bayan sa a fadin kasar Sifaniya za su iya yin sha'awan jin labarin shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mai suna Joan Laporta da aka ambata a ranar Asabar. An tambaye sa game da tauraron kwallon kafa na duniya wato dan wasa Kylian Mbappe shin zai iya zuwa babban birnin Catalonia a wannan shekara, yayin da yake sanya hannu bayan nasarar da Barcelona ta samu akan kungiyar kwallon kafa ta Celta Vigo a yammacin jiya. Wani memban kungiyar ya umarci shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta domin ya sa hannu akan dan wasa Kylian Mbappe, inda shugaban Barcelona ya mayar masa da martani kan cewa ba ku san komai ba a daidai lokacin da yake tsaka da sa hannu. Laporta, ficha Mbappé. Ficha Mbappé. Una foto aquí. No sabes nada tú. Una foto. A halin yanzu dai za a jira a gani wani irin hukunci kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta yanke game da dan wasa Kylian Mbappe. Jita-jita game da musayan 'yan wasa wanda bai zama tabbas ba. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a shirye take domin ta biya cikakken yarjejeniyar sakin dan wasa Victor Osimhen, wanda aka yi imani ya kai kusan euro miliyan 130 akalla. Kuma a halin yanzu tana shirin tuntuban kungiyar kwallon kafa ta Napoli don tattauna sharuɗan biyan kuɗin da tsarin, inji gidan jarida Ruby Galetti Italia. Har ila da yau daga zakarun Premier din da Arsenal din ma ta kasance tana sha'awar dan wasa Victor Osimhen, kuma ana tunanin za ta yi baiwa dan wasan daman buga kofin zakarin nahiyar Turai. A halin yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Napoli ba kawai tana fargabar za ta iya rasa dan wasa Victor Osimhen ba, amma har dan wasan gaban su mai suna Khvicha Kvaratskhelia wanda kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ke nema, inji Martino Italia. Anan kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool za ta ƙara kaimi wajen neman dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen mai suna Piero Hansifi a wannan bazarar, bayan da ita ma kungiyar kwallon kafa ta Atlético Madrid ta kasance tana cikin sha'awar dan wasan. Ana sa ran dan wasan kasan Ecuador farashin shi zai kai akalla kusan euro miliyan 47 zuwa euro miliyan 55, inji Pacanji Spaniya. Kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta bayyana cewa ba za ta sayar da dan wasan tsakiyar ta Frenkie de Jong kasa da euro miliyan 100 ba, bayan da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham Hotspur ta yi wa dan wasan 10 euro miliyan 70 akan teburi, inda a halin yanzu an ci gaba da ganin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ita ma tana zawarcin dan wasan a tarihi, kamar yadda MD wato Mundo Deportivo ya wallafa. Manchester City na tunanin idan dan wasa Kylian Mbappe ya yi yunkurin zuwa Real Madrid, hakan zai gamsar dan wasa Erling Haaland ya rantaba hannu akan sabon kontragi a filin wasa na Etihad, inji Daily Mirror.